gulma ciwo suka fama ko dai kawai ku yi himma. Hamza ga Fatima Rabbana zan fara ka taimake ni tsara baitoci zan rera zakara ne cara bikin gashi da gara auren ku an daura ga ango da amarya ga Hamza ga Fatima. Auren ku an daura ga Hamza ga Fatima. Fatima ki yi alkawari soyayya kuka fari zama ce na alkhairi ku tashi ku yi shiri tinkarar masu guri kan ba ku da juna. Fatima 'ya'yar kirki gaisuwa a gare ki ga ladabi a gurinki Hamza yana son ki shine angon naki shawara zan baki ki buɗan kunuwanki ki so masoyinki yana yin kishinki baya so a taɓa ki kowaye ya taɓa ki kalau baya kwana. Fatima kyakkyawa ce na ce kayo dace gurin mata zarce banga kamar ta bana ce addu'a a takaice zama lafiya Allah kun dace fa da juna haduwar ku na kauna Hamza ka dan zauna zance ne a guri na shawara ce na kauna amana to karki na san ka fa da gaskiya mai haƙuri fa da juriya ga ilimi da biyayya mai magana baki daya baka zancen ƙarya Hamza na yau gaisuwa Fatima 'ya'yar gata kin haɗi kin yi rata kin wa mata gata kin daga musu tuta yawon ki bi musulta wa ta kai kyamata ma kamar kyama